Indices by the Nigerian Drug Law Enforcement Agency ranked Katsina State second in drug abuse. That is why Her Excellency, wife of the Katsina State Governor, Hajiya Hadiza Aminu Bello Masari, saw the need to address the menace of drug abuse in the state. Through her community sensitization program, she commissioned the newly built Drug and Substance Abuse Advisory and Counseling Center in Musawa local government, which was donated by Talban Musawa Abdullahi Aliyu. The center will serve as an avenue where drug abuse users can seek rehabilitation with utmost discretion. Mun sanya ta a cikin asibiti saboda wannan abu mun yi imanin cewa za a yi shi cikin sirri, ba cewa za a yi sai an kamo ka ba. Her Excellency said the war on drug abuse should be at the forefront, and that political office seekers should be subjected to drug test by election bodies. Ya zama wajibi, ya zama dole mu ƙara duba mu ga shin su wane ne suka cancanta su zama shuwaganinmu. A yau ya kasance cewa idan aiki za a dauka sai an duba an ga cewa su waye ba su shaye-shaye sannan a duke su. To ya zama dole su ma a ga cewa duk wanda zai tsaya wani mataki na siyasa a tabbatar da cewa shi ma an bi shi, an duba komai nashi a ga cewa shin bai wannan shaye-shaye kamun mu zabe shi. The Secretary, Center for the Advancement of Mothers and Children in Katsina, Aminu Abdullahi Bike, said Her Excellency has been empowering communities, but her campaign against drug abuse is due to the increasing number of abusers, which is alarming to her as a mother as well as a leader. A kididdiga da hukumar kula da tu'ammali da miyagun kwayoyi ta fito, jihar Katsina ita ce jiha ta biyu wajen wannan abu. To saboda haka sai ya bamu kwarin gwiwa cewa a tashi a yi wannan abu. Her Excellency uwa ce wadda take ta damu kwarai da gaske akan wannan al'amura, saboda haka ta bamu go ahead a ci gaba da wannan aiki. But her reformatory approach was yielding results that led to NDLEA calling on other states to replicate same approach in their states. In his remark, the Chief Judge, Katsina State, Justice Musa Daladi Abubakar, called on the need to change approach in the fight against drug abuse. Others who spoke at the event include Special Advisor on Narcotics and Trafficking to Katsina State Governor Hamza Barodo, who explained how drug abuse kills successful businesses. Na san wannan mutum ya ba mu labarin cewa a kowane lokaci bai rasa 500 karkashin filon shi na kashewa kawai. To na san yadda baya ta maida shi. Yana da gidaje a cikin Heart of Lagos, yana da ainihin kadarori ba iyaka. Amma kwayar nan sai da ta daidaita shi saboda yana tu'ammali da ita. Bala Abu Musawa, who is the vice chairman APC Funtua Zone, said Musawa is among the few local government with less drug abuse users. Similarly, elder statesman and former deputy governor of Katsina State, His Excellency Ibrahim Tukurji Kamshi, called for collective action in fighting drug abuse. Shan wannan kwayoyi wanda suke su ne babban illa, kuma suke haddasa duk wani bala'i da muke gani a yau. Allah ya saka maki da alheri. Wanda ya irin wannan cibiya ta taimakawa domin yaƙi da wannan mu'amala da kwayoyi da ake yi, to ba ai sadakatul jariya ce. Don haka ba wai a siyasance ba ko kuma a nan, a rayuwa ma gaba ɗaya, da bayan rayuwarka za ka ga alherin wannan abu. Going by statistics, youth between the age of 15 and 40 are engaged in drug abuse, according to representative of the NDLEA Katsina. He emphasized that NDLEA cannot fight demand reduction alone. While expressing his gratitude, Abdullahi Aliyu Talban Musawa said building the center was his own contribution towards the work of Her Excellency Hajiya Hadiza Bello Masari. Lili ya sa muka bude shi ba sai dan dalilin matan mai girma gwamnan jihar Katsina
Hajiya Hadiza Aminu Bello Masari bisa ga kokarinta ga jajircewanta a koda yaushe wajen kokarin yanda za ta ga cewa tana yaki da ta'ammali na kwaya da ake fama da ita a wannan jaha tamu. Tunil Mabai, reporting for Click TV, Katsina, Nigeria.